down on it. Fine girl, sit down on it. Every other day, just sit down on it. Top, yeah. boy. Tell me, baby girl, how you dey, oh? Baby, tell me, make I know how you dey, oh? Baby, tell me how much I go pay, oh? I will go fly, go anywhere for holiday, oh? This love, now Walangolo. This love, now one tick, yo. They could play like with the movie, yo. They can play with you. Gane masu bata mutane ke gogo. Suwa ne warka. Je idan ma duk ba ruwa a he ka ci uban ka ga shi ka fata. Nobody do me like you do. Kiss me, baby, make them vex you. This love, now Walangolo. This love, now one ting, yo. This love, now Walangolo. This love, now one ting. Haka rayuwa ce gida ba ruwa, amma gidan nan ce ba ruwa. Dan dauko ruwan kofon ma na ga na samu har ta shiga wanka. Wai. Don gwanda daga san gani na bane wallahi yalla bane. Ashe ba kai da wayo? Wallahi yalla. Dauke nan ka sa kanka. Dauka. Wallahi yalla bane. Dauke nan ka sa kanka. Dauka. Muje. Sallan kwado. Sallan. Muje.